Alaikum assalam. Na wuni. Lafiya kalau. Lafiya? Lafiya kalau. Kai nake jira tun da zo. Fita ma zan yi ne, kai ne ka aje ni. I'm sorry sa wallahi na dan tsaya wani uzuri ne shine sa wani ruwa. Ya aka yi? Magana ne akan ma'aikatan mu. Sun tsaya da aikin nan fa. Me yasa? Sai sun mun complain akan kuɗin da ba a basu ba, kusan kwana uku ka san ba mu biya su ba, kuɗin da ka ban gaskiya yayi kaɗan na wani uzurin da su. Haka ne, dama kuɗin wanda na baka wa na san dole sai na dan kara musu. Wannan mai sauki ne, zan baka kuɗin sai ka kammala musu sai su kammala aikin gaba daya. Okay to shi. Ba damuwa. Na gode. Sai sa filin san da na kana fitarwa fa yaushe zan fara aikin sani. Wanne muka je ni da kai ka gani? A gaskiya a dakata aikin yanzu saboda gaskiya tafiya zan yi ni da iyali na gaba daya. Tafiya za ku yi? Za mu je umra ne. Masha Allah, masha Allah, ka yi Allah ya taimaka. Zan tambaye ka. Okay sa. Maganin visa. Kana da wani irin traveling trust wani irin za su iya bamu visa mai sauki da ba ta lokaci? Ai akwai kuwa. Wani kamfani ne? Akwai Randy Traveling and Trust. Randy Traveling and Trust. Ina ganin sunan nan. Randy Traveling and Trust kamfani ne mai kyau, sun iya tarayyar kwastoma, kuma idan suka ce maka ran da za a tafiya ba sa wani jan lokaci. To ya ba su da matsala ne ko wani haka da haka din nan? Ai ga Randy Traveling and Trust ba su da matsala saboda suna da ma'aikata masu kyau daga nan kuma daga inda zaka je duk kasar da kake so ka je daga Najeriya zuwa kasar. Da wani kasa suke irin kai mutum nan? Ai ba kasar da ba sa kai mutum inda a cikin Afirka ne. Da ina. Saudiya, Kenya, Dubai, Sudan, da Uganda, da kuma Egypt, da duk sauran kasashen da suke cikin Afirka. Kenan suna kula da mai tafiya sosai ma kuwa, kuma inda suke za a baka hotel mai kyau bayan saukin ka har sai ka dawo. A ina office din su yake? Office din su yana nan kan titin Beirut Road, shago mai namba 3 a Ashiru Tukur Plaza. Okay, na gane gurin. Kuma sabugu da ƙari suna rubuta take zuwa kowane ƙasa. To yayi kyau. Yanzu ma daga nan ma kawai can ma za ni ma gaba daya. Can za ka je? Shikenan masha Allah, ubangiji sauke. Ba damuwa. Maganan ma'aikatan nan yanzu nan zan ma transfer din kudin sai ka ba su sai su kammala mun aikin. Ina dawo daga umra sai mu fara aikin wancan. Fara wancan aikin. To nagode sa. Na gode. Sana ga kiwon buri kake. A gidan nan babu akwai komai. To nagode. Yawa nagode.